ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Halimatu Sadiya, amma an fi sani na da Sayyida Sadiya Haruna, uwa ga Nana Khadija. I'm sorry, mura ne yake damuna, kun ji murya na haka. So akwai wani babban kuskuren da nake tafkawa, which a yau na yi realizing in mistake dina, and that's the reason why I'm voicing out. So mistake da nake a rayuwa shine idan wancan na faɗa da wannan, ni kuma bana shiri da shi saboda a ba mu wancan haushi, sai in je in yi mu'amala da wancan, kuma da ni da wancan mun san ba san juna muke ba, mu'amala ce ba ta Allah da Annabi ba. Idan kuma muka kwaɓe da shi still kuma sai in je in kara jona da wannan, saboda ba komai ba, zaman makirci ne da kuma ba zama saboda Allah ba. So all these actions, I regret it, and I'm saying sorry ma mutanen da ba sa jin daɗin wannan behaviors ina da masoya da makiya. Insha Allah, it's not going to repeat himself again, and I'm fucking done with this shit, insha Allah. In za ka so mutum a rayuwa, ka so mutum saboda Allah. In za ka bar shi saboda Allah. Mu fatan mu a kodayaushe shine kada mu mutu da hakkin wani. Ubangiji Allah ya sa duk sanda muka mutu, Annabi ya san da zuwan mu, ya karɓa bakoncin mu. So that's all I can say. Light and love to everyone around me. Dan Allah ai haƙuri a gafarta mun. Duk mai shirin yayi irin wannan abun, dan Allah kar kai, kuma in kana yi ka daina, saboda ba ɗabi'a bace mai kyau. Na gode kuma na bar ku lafiya.